Dirƙa shi, gaskiya tafiyan nan akwai ƙura. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Don yau ka fara shigowa, ka daure kai subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ashe akwai dalili da aka ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Duk da an ce ruwa baya tsami banza, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Interview da kuma aka samu damar tattaunawa da shugaba Muhammadu Buhari irin furutan da ya dinga furtawa game da 'yan Najeriya, a inda aka masa maganar ƙara kuɗin mai da aka yi, me dalili ko zai samu sauƙi akan hakan, amma ya faɗi magana wadda bata dace ba. Shugaba Muhammadu Buhari, wannan shi ake kira da akwai ƙura. Duk da an ce tusa ba ta hura wuta, wasu suka ce in tana hurawa a yi magani. Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Face Arewa 24. Ga bidiyon inda aka samu damar tattaunawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ku sha kallo lafiya. Face Arewa 24. Ranka ya daɗe, wai shin baka jin labarin abubuwan da suke faruwa akan talakawa ne na matsin rayuwa? Ina ji a rediyo, wani bin a talabijin ina gani, wani bin ina gani a jarida. Ne da dama na tsammanin wannan gwamnatin ba ta tausayawa talakawa. Kamata ba mutane abin da suke tunani, suke tsammani kai su fito su ce gwamnati ana yin kaza ana yin kaza ba ta yi kaza ba. Sanadiyar haka ya janyo mutane da dama sun bar jam'iyyar ka. Da suka fita daga jam'iyyar da ni suka koma wata jam'iyya, wannan ruwansu. Duba da yadda talakawa suke matuƙar shan wahala, ko gwamnatin ka za ta iya dawo da shirin tallafin man fetur? Wannan shirin zai ɗauke mu kuɗi da yawa. Ana shan ana ta kai ba a ta kaya. Muna nan ɗin ma yaya an kasa yanzu ka. Wallahi mun ga canji ido da ido. Kana ji kana